ya faɗa ba ni na faɗa ba, shi ya kira ta da ummu abiha. Annabi dole mu riƙe amana mun ta yabo gun Fatima kuma. Shi ya faɗa ba ni na faɗa ba, shi ya kira ta da ummu abiha. Annabi dole na riƙe amana in ta yabo gun Fatima ni ma. Shi ya faɗa ba ni na faɗa ba, shi ya kira ta da ummu abiha. Shi ya faɗa ba ni na faɗa ba. Ya bismillahi rabbi ya kowane sarkin nan wanda ba shi da farko. Yarje min na faɗa wa halitta annabi ya faɗi babban saƙo. Ummu abiha ya ce wa Fatima sunan baitocin da na ɗauko. Annabi dole na riƙe amana in ta yabo gun Fatima ni ma. Shi ya faɗa ba ni na faɗa ba, shi ya kira ta da ummu abiha. Annabi dole mu riƙe amana mun ta yabo gun Fatima kuma. Ƙara salatan ka gwargwadon sirrin da yake zahiri da buya. Kun manzon Allah annabin ka mai gaskiya wanda ke hana ƙarya. Da alihi da sahabban annabi sashi rafa'u ciki baki daya. Tawassulina da ku nake yi ku na riƙa ku ɗaga nai na girma. Shi ya faɗa ba ni na faɗa ba, shi ya kira ta da ummu abiha. Annabi dole mu riƙe amana mun ta yabo gun Fatima kuma. Ya Allah ka haɗa da shehu Maulana Ahmad Tijjani dan kudubul makatuni ne shi mai riƙe dukkanin zamani. Allah sa shehu na Ibrahim in yasi mai diwani. Allah sa shehu Ahmad Bakuri ciki kogin alfarma. Shi ya faɗa ba ni na faɗa ba, shi ya kira ta da ummu abiha. Annabi dole mu riƙe amana mun ta yabo gun Fatima kuma. Zawiyar shehu Ahmad Bakuri ta yi muku baitocin nan sai dai Anas auta da na rera kasidar toga muryata nan. Maulana shehu Mustapha Bakuri ya ce na faɗa muku wannan sako ne daga bakin annabi tsarkaken zance mai girma. Shi ya faɗa ba ni na faɗa ba, tsarkaken zance mai girma. Annabi dole mu riƙe amana mun ta yabo gun Fatima kuma. Ina masoya manzon Allah maza da mata yara manya. Ni ne Anas auta Bakuri murya ta gunku ba ta buya. Yar manzon Allah zan wake haukan ya motsa ba ƙarya. Dole na wake Fatima binta yar manzon Allah mai girma. Shi ya faɗa ba ni na faɗa ba, shi ya kira ta da ummu abiha. Annabi dole mu riƙe amana mun ta yabo gun Fatima kuma. Ummu abiha ya ce wa Fatima uwa gare sa ba zan manta ba. Sako ya isa kowa ya ji annabi ne ya faɗa ba ni ba. Ga ta uwa kuma ga ta diyar rasa kan wasu yi nauyi ba wai ba. Ya haka za ta zamo haka malam shi ya faɗa zance mai girma. Zance mai girma. Shi ya faɗa ba ni na faɗa ba, shi ya kira ta da ummu abiha. Annabi dole mu riƙe amana mun ta yabo gun Fatima kuma. Ya ce wa Fatima ruhinsa duk motsinsa da ita yake yi. Ya ce wa Fatima zuciyarsa komai sai in tayi yake yi. Zo gaba da ke sai ya ce wa Fatima komai nasa da ita yake yi. Annabi dole na buɗe murya in ta yabon sai ya dama asuma. Shi ya faɗa ba ni na faɗa ba, shi ya kira ta da ummu abiha. Annabi dole mu riƙe amana mun ta yabo gun Fatima kuma.
tabbas jahannama za ta zama mai makoma. Shi ya kira ta da ummu abiha. Alkhairin duniya da kiyama dole na gaishe ki yar ma'aiki. Mata kun sayyadi Aliyu babanku ne kadai mai tsarki. Ibada in ba ta ku bace ba Allahu bai ganinta da tsarki. Ummu abiha na gaishe ki Fatimatu Zahra ma'asuma. Shi ya fada ba ni na fada ba. Shi ya kira ta da ummu abiha. Nabi dole mu rike amana mun ta yabo Fatima kuma. Manzon Allah na yi mu bai'a soyayyar Fatima nake yi. Matabbatar duka bayan Allah kogi na kausara mai sanyi. Fatima komai Allah ya miki ummul khairu uwa ga masoyi. Alfarma a gidan manzon Allah Fatima a gaida Karima. Fatima a gaida Karima. Allah in ya baiwa annabi shi kuma annabi ke zai baiwa. Da ke nake takama azima dan ke ce mai rabawa kowa. Cikar soyayyar manzon Allah sai an soki uwa gun kowa. Banda kamar ki uwa ga sharifai yar manzon Allah mai girma. Shi ya fada ba ni na fada ba. Shi ya kira ta da ummu abiha. Nabi dole mu rike amana mun ta yabo Fatima kuma. Sirri da ruhu da kalbi da akali dan Fatima ake musu komai. Duk madadin da yake sauko musu sai ta yarda ake musu komai. Jasadi ruhi da kalbi da nafsi duk Fatima ta ba su mukamai. Har na cikin kabari ba ta bar shi ba taskar Allah tana da girma. Shi ya fada ba ni na fada ba. Shi ya kira ta da ummu abiha. Nabi dole mu rike amana mun ta yabo Fatima kuma. Tawassuli na da ke nake yi yar manzon Allah mai girma. Roƙo na ki tsare ni Karima kar ki bari a saka ni a koma. Ki billi da biki saka ni cikin alfarmar masoyanki inda da girma. Fatima bani da ɗakin waka kenan da ki daga ni na girma. Shi ya fada ba ni na fada ba. Kenan da ki daga ni na girma. Nabi dole mu rike amana mun ta yabo Fatima kuma. Manzon Allah gane gaban ka kai ɗaya ne limamin bauta. Tawassuli na da Fatima na yi na san agun ka babu kamar ta. Roƙo na a cikin kabari na ka tsarkake ni ka sa in huta. In Allah ya tashi kiyama annabi bar ni gidan ma'asuma. Shi ya fada ba ni na fada ba. Shi ya kira ta da ummu abiha. Nabi dole mu rike amana mun ta yabo Fatima kuma. Annabi sa da uwa da uba na ran tsayuwa a cikin inuwarka. Da yan uwa da abokai na duka domin na san suna ƙaunar ka. Annabi sa da kula dan mama da shi doka kiɗan nai waka. In an tambayi mai yin wakar ku ce Anas auta ba kori. Ku ci gaba da kasancewa da mu masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya da Fatima yar ma'aikin Allah da ce talalan ma'aikin Allah. Shamsiya iziya haziya haurarul iziya. Ni ma na sallama mun da manzan mu. Umma hadiya ni ma yace umma hadiya duk da bari na faɗa ba. Me abun da abun ya faɗa da kansa kin umma ba za mu ji bi ba. Wane mu Umma Hassan da Usaini uwar gidan Sayyidina Ali. Nace sadaukin manzon Allah kaji zaki na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.